Gwamnatin jihar Gombe ta tallafa wa iyalan 'yan jarida 7 da suka rasu a hatsarin mota kan hanyarsu ta dawowa garin Gombe. Tallafin, wanda sakataren gwamnatin jihar Gombe, Farfesa Ibrahim Abubakar Joɗi, ya jagoranci miƙa shi a madadin Gwamna Inuwa Yahaya, an miƙa shi ga iyalan mamatan. Da yake jawabi yayin miƙa saƙon na Naira miliyan 14, Joɗi ya bayyana cewar gwamnati ta yi matuƙar kaɗuwa da wannan lamari, sannan kuma gwamna ya ba da wannan tallafi ne domin gudanar da zaman makoki da biso. Cikin alhini da tashin hankali, mai girma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce nuna muku yadda ya kaɗu. Ya ce in mika ta'aziyar shi na musamman wa shugaban 'yan jaridu, kuma ya ce ya san lallai a kaɗe kuke, amma kuma ku yarda cewa al'amari irin wannan da Allah ne. To alƙawarin da mai girma gwamna ya ce a ba kowanne iyalin mamata a ba su miliyan 2. Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa, Alhassan Yahaya, ya yaba wa Gwamna Inuwa, sannan ya yi kira ga gwamnatin tarayya ta hanzarta amincewa da tsarin inshorar rai da lafiya na 'yan jaridu. Sai kuma ya buƙaci gwamnatin jihohi da su aiwatar da tsarin da zarar gwamnatin tarayya ta amince da shi. Na farko zan yi amfani da wannan dama na yi godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Gombe, wadda magana ta gaskiya ya nuna ƙwarewa da kuma jajircewa da kuma wato taimakawa a dalilin wannan hatsari da muka samu, wadda ya yi sanadiyan rasa wato membobinmu guda 7. A tun lokacin da abin ya faru, gwamnati ta ba da dama, ta ba da dukiya, ta ba da lokaci. A matsayinmu na shugabannin 'yan jarida na ƙasa, muna yawan mai girma gwamna godiya. Kuma abu na gaba shine muna so mu kawo wani tsari domin mu ga cewa ya taimaka gaya wurin inganta aikinmu a matsayinmu na shugabanni. Muna so mu kawo tsari na inshorar lafiya na 'yan jarida da kuma na inshorar rai. Inshorar na lafiya na 'yan jarida zai taimaka gaya wurin kashe kuɗaɗe a dalilin wato idan jinya ya riski mutum kenan. Shugaban gidan talabijin na ƙasa reshen jihar Gombe, Abubakar Adamu, ya karanto jawabi ne a madadin shugaban NTA na ƙasa. Yabawa Gwamna Inuwa ya yi a madadin ɗaukacin ma'aikatan NTA na ƙasa baki ɗaya. Wannan ibtila'i da ya afka mana a matsayinmu na 'yan jarida da kuma musamman mu NTA Gombe, wanda 7 daga cikin wanda suka rasu daga NTA ne. Game da wannan tallafi da mai girma gwamna ya bayar, yau da safen nan nake magana da babban darakta jiran nawa, nake gaya masa gashi abin da zai faru. Ya ce to in na zo in gaya wa mai girma gwamna cewa da son samu ne da ya so a ce yana nan, to amma na saboda ba yadda za a yi zo a wannan lokaci, idan na zo in gaya mai girma gwamna, NTA fa ba abin da za ta ce sai godiya ga gwamnatin jihar Gombe, saboda duk abin da ya kamata a yi na kara a riga an yi. Mun samu zantawa da wasu daga cikin iyalan mamatan, ga dai abin da suke cewa. Sunana Ummi Haruna Fani. To ga shehu gwamnatin jihar Gombe ta baku tallafi na wannan rashi da aka yauka. Ba abin da za mu ce wa gwamnan jihar Gombe, inda Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara masa jinƙan al'umman ƙasarsa. To, ni ne da suna injiniya Charles Mahawayi Sabe. Ni ne brother na late Mrs. Judith Kutus. Na ji daɗi da wannan take da gwamnati ta ɗauka tun daga ranar da abun nan ya faru, wato daga wurin tattaro wannan jiki daga asibitin Billiri zuwa Gombe, haka a yayin da kuma gwamnati ta sa hannu a cikin tallafa ma waɗanda suka ji ciwo wanda nan suna asibiti. Gaskiya abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda kuma muna godiya wa gwamnatin jihar Gombe. Iyalan kowane mamaci
sun karbi naira miliyan 2 a matsayin tallafi domin gudanar da zaman makoki da biso.